Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, masu daraja, masu albarka, ma'abutai bibiyar wannan channel time mai albarka ta Kasim Bai Bollywood Encyclopedia. Muna wa kowa barka da warhaka, fatan duk muna cikin koshin lafiya. Kamar yanda muka saba, lokaci bayan lokaci mukan zubo tsarin wato ainihin jadawalin abubuwan da zamu tattauna akai duba da munasaba ta wasu abubuwa da suka faru da wani jarumi ko jaruma ko dai wani abu da ya faru a wannan masana'anta a babin tarihi. In ba manta ba, mun zubo abubuwa guda hudu. Wato ainihin mun fara da jarumi Mukesh, ko ince mawaki Mukesh, sannan wato ainihin abu na gaba a wannan zubin da muka zubo ita ce mawakiya Geeta Dutt, wanda insha Allah yau abin da zamu duba kenan a tsarin zubin da muka zubo, wanda bayan Geeta Dutt din a tsarin da aka tsara din sai kuma jarumi da Sardesha. Geeta Dutt, dalilin yin bayani akan ta wanda za a yi yanzu shine munasaba ta tunawa da ranar rasuwarta da aka yi a wannan watan July. Saboda haka Eva Popular ya shirya tsab, kowa mu bude kunnuwan mu domin mu ji ta inda za a shiga da kuma inda za a sauka. Kai tsaye Eva Popular, gwani ka iya ka huta, mu je zuwa. Assalamu alaikum ɗan uwa masu saurare, ina muku barka da rana. Yau muna Talata, muna watan takwas na shekara 2023, takwas ga watan takwas, rana irin ta yau wato Talata. Za mu gabatar da program ne a game da bashin da masu saurare suke bin mu ko kuma masu bibiyar ita wannan channel, wato channel mai suna Kasim Bai Bollywood Encyclopedia. Da farko, a shi bashin kamar yadda jagora da shi wannan program ya ayyana cewa za a kawo program ne a kan mutum hudu. An yi na farko, to yau kuma za a dora, da fatan za a yi mana hakuri na kafin mu sake biyan cikon da ake bin mu. Mun gabatar da program na farko a abinda jagora ya ayyana akan mawaƙi Mukesh. Mawaƙi Mukesh Chandmathur, program ya gabata a kansa. Duk wanda ya hau ita wannan channel zai ga shi wannan program da aka fara gabatarwa a abu hudu da jagora Abdulkadir Yunus Koki ya ayyana. Zai ga program akan, ya ce bi mawaka bi jarumai, yake to a fara aiwatarwa akan su mawakan. Mawakan su ne Mukesh Chandmathur, ɗaya daga cikin mashahuran manyan mawakan Indiya wanda aka yi a tarihi, ‘yan masu daraja, ‘yan ajin farko, manyan mawaka da aka yi a tarihin Indian cinema, ko kuma a ce Hindi cinema wadda aka fi sani da Bollywood a yau. Manyan mawakanta a tarihi, ‘yan ajin farko. To waɗannan mawaka guda biyu da aka ayyano, wato Mukesh Chandmathur wanda aka fi sani da Mukesh, da kuma Geeta Roy Choudhury wadda aka fi sani da Geeta Dutt. Geeta Dutt an haife ta a 1930. An haife ta a 1930. Mijinta wato Guru Dutt, wanda shi ma program ya gudana a kansa ba jimawa,
a sunanta Geeta Roy Chaudhary, sunan ya canja daga Geeta Roy Chaudhary zuwa ga Geeta Dutt sakamakon auren jarumi Guru Dutt da ta yi. Shi kansa Guru Dutt asalin sunansa suna ne mai tsayi, saka ga canja shi da siga ta takaitawa dan me dan ya fi ansuwa a gurin yan kallo, ma'ana takaita sunansa daga asalin sunansa Basant Kumar Shibashankar Padukone, shine cikakken sunan jarumi producer director Guru Dutt, miji ga wanda za a yi bayani akan ta, wato jaruma ko kuma a ce mawakiya Geeta Dutt. Cikakken sunansa shine Basant Kumar Shibashankar Padukone, aka takaita shi zuwa ga Guru Dutt saboda me hakan yana da alaka da abubuwa uku in ka koma tarihi. Farko, da aka fara fim a 1913, duk mutumin da yake harkar fim a idan al'ummar kasar India suna kallon shi a kaskanci, suna kallon shi mutumin banza. Hakan ya biyo bayan kyamarsu, kiyayyarsu ga tura mulkin mallaka. Zaluncin da tura mulkin mallaka suka shimfiɗawa al'ummar India, hakan ya bayi ga duk wani abin da yake da alaka da Bature, al'umma suna kyamar shi. Hakan shi ya shafi, ko kuma in ce wannan orientation din, ma'ana wannan rayuwar da suka yi a ƙarƙashin Bature, wadda suka dindani kutarsu, suka fuskanci zalunci daga tura mulkin mallaka, kamar yadda bayani ya gabata ya jawo suke kyamar komai na Bature. Fimma sai al'ummar suke kallon shi a matsayin fim wani abu ne wani turawa aka sani da shi, kuma al'umma kasai in ya suke kallon fim da masu yin fim, amma su taimakawa Bature zuwa ga cimma maradinsa ta hanyar bata tarbiyya ta al'umma da gurɓata al'ada. Wannan a tashin farko shi ya bayi ga duk wanda ya alaka da fim yakan canja asalin sunansa ya adoptin name na screen name, ya samu suna na daban saboda mai ɓoye asalinsa. Su al'ummar India ba suna amfani bane da sunan uba, kamar ni misali da za a kira ni Kasim, sai a kira ni da sunan ubana, sai a ce Ali, Kasim Ali. Misali Abdulkadir Yunus Akoki, misali Aminu Abdulkadir Daru Shifa kenan mai gida, misali Awwalu Matiwa ba, haka kowa da sunan mai ake alakanta da, sai a alakanta shi da sunan mahaifinsa. Al'ummar India
su kuma suna amfani ne da sunan family, suna amfani da sunan family. To hakan sai baye ga mutum wanda yake da alaka da ita wannan masana'anta ta fina-finan India, wanda ya hada alaka da ita sai ya ga bari ya boye sunan family ɗinsa. Saboda me? Saboda gudun me zai je ya zo daga ɓangaren al'umma. Yana gudun me zai je ya zo saboda me? Saboda fahimtar da al'umma suke da shi a abin da ya shafi harkar masana'antar yin fim, wato film industry. Wannan in ga koma tarihi za a ga daga 1913 har zuwa 1945, 1946, 1947. Za a ga ƙarfin dalilin canja suna yana da wannan, yana da alaƙa da wannan abin da na bayani a kansa. Dalili na biyu shi ne kuma bayan wancan abin ya kuranye, al'umma sun dawo suna son fim. Wanda yake yin fim ana mai kallo na daban, ma'ana kallo na mashahurin mutum, ko kallo na maɗaukaki, ko kallo na me, ko kallo na mutumin da al'umma suke matuƙar bibiyar al'amuransa, al'umma suke matuƙar nuna soyayya a gare shi. Bayan an shigo wannan yanayin na ana mai yin fim kallon maɗaukaki, to canja suna kuma mutum ya adoptin na screen name, sai ya fi alaƙa da ko suna mai tsayi a taƙaita shi, ko sunan da sawundili ba an sashe ba ne, ma'ana ta hanyar ji ka ji irin misali kamar sunan da baya daɗin ji, misali kamar a Hausa ka ce jibu ko labbo ko tanko haka. To irin waɗannan sunayen a suma nasu akwai, ko kuma a cikin kowace al'umma akwai irin waɗannan sunayen. To sunan da ya zo da irin wannan sai su ƙoƙarin su canja shi zuwa ga sunan da ɗan kallo zai ji daɗin jinsa. Wannan asiga ta biyu kenan. Asiga ta uku kuma wadda ita ce ta ƙarshe kuma mashahuriya ce, irin a je gurin malam a nemi bayani daga malamai masana ilimin taurari. Misali malam A na samu shiga harkar fim, ina neman bayani dangane da ko akwai wani abun da zai dan taimaka min wurin samun karɓuwa. Farko abin da ya fi tasiri shi ne suna. In ji malaman taurari na India sun ce suna yana da matuƙar tasiri. Suna tarkizi akan suna matuƙa, ma'ana su buga ma da safi su fitar ma su ce sunan nan naka na asali, ka canja shi ka tafi da suna kaza, ko kuma da sunan da suna wanda ya fara da harafi kaza. Wannan asiga ta uku kenan a abin da ya shafi asali na wanda yake fim kaga ya canja sunansa. Guru Dutt ya zo film industry, ya fara film a 1945, lokacin da abin
ma'ana tsana ko kuma kallon kaskanci ga wanda ya hada alaka da harkar fim take da take da tsanani didda a lokacin ta kuma kusan zuwa ƙarshe ya fara fim a 1945 wato wa jarumi kuma producer director Guru Dutt ya fara fim a 1945 fim mai suna Lakarani shi yasa aka canja mai suna daga Basant Kumar Shivashankar Padukone ya kuma aka takaita shi kuma aka boye nasabarsa aka sa mai suna Guru Dutt. Kamar yadda Turawa suke cewa bakta sakwaya za mu koma kan abinda muke magana akan shi wato matar shi wanda na gama bayani akan shi wato Guru Dutt matarsa shahararriyar mawaƙiya ce an haife ta a 1930 a Daraja ta Najerin manyan mawaƙa mata kam jerin su mawaƙiya Lata Mangeshka, mawaƙiya Aisha Bosile, mawaƙiya Shamshad Begum a babun misali to wannan mawaƙiya Geeta Dutt ta Najerin waɗannan manyan mawaƙan mata a tarihin Hindi sinima Geeta Roy Chowdhury wato wadda aka fi sani da Geeta Dutt mata ga jarumi producer director Guru Dutt wato Geeta Dutt tana jerin manyan mawaƙa mata da aka yi a tarihin Hindi sinima wanda ko kuma in ce yan ajin farko an haife ta a 1930 ta mutu a 1972 Geeta Dutt ta fara waka 1946 a film mai suna Bakta Pralat nawa na jarumi ulhas yayi tsayi da har za a yi bayaninsa a ce za a gane shi duk da na dan yi bayaninsa a program da ya gabata jarumi ulhas fin din da mawaƙiya Geeta Dutt ta fara waka a 1946 fin din jarumi ulhas a 1946 fin mai suna Bakta Pralat wanda malamin ita Geeta Dutt wato malaminta wanda ya koyar da ita waka wanda ya dora ta a tafarkin waka wanda ya yi gurunin ɗinta wanda ya rene ta a wannan babin na zama mawaƙiya music director K. Hanuman Prasad shi ne farkon malaminta kuma babban malaminta a cikin malaman da ta yi ɗalibta na koyon waka a wurinsu K. Hanuman Prasad shi ne wanda ye music na fin ɗin da Geeta Dutt ta fara waka Bakta Pralat a 1946 K. Hanuman Prasad shi ne music director ma'ana Geeta Dutt ta fara waka ƙarƙashin music director K. Hanuman Prasad amma shahara a matsayinta na mawaƙiya shahara da tafiya da music director wanda za a ga duk wani mawaƙi za a ga akwai music director da ya fi shahara a tafiya da shi misali kamar ka ce Kishore Kumar in za ka lissafo music directors da tafiyar Kishore Kumar ta fi shahara da su farko za ka ce RD Bama
sewa kalyanji ananji sewa lasmi kampiyare lal sewa sai rajishi roshan sewa sai bapile hiri wannan ababan misali in ka ce mawaki Muhammad Rafi in zaka dauko music directors da tafiyar babban mawaki Muhammad Rafi tafi shahara a tafiya da su zaka cewa zaka ce Naushad Ali wanda aka fi sani da Naushad zaka ce Shankar Jeki Shan zaka ce Lasmi Kampiyare Lal zaka cewa zaka ce Kalyanji Ananji ababan misali a tafiya tawa a tafiya ta mawaki Muhammad Rafi in ka ce mawaƙiya Lata Mangeshka mawaƙiya Lata Mangeshka in zaka dauko music directors da tafiyar Lata Mangeshka tafi shahara da su zaka cewa zaka ce Shankar Jeki Shan zaka cewa zaka ce Naushad zaka ce Lasmi Kampiyare Lal zaka ce Kalyanji Ananji zaka cewa zaka ce RD Bama zaka ce SD Bama wato da da uba SD Bama tafiyar sa da mawaki Lata Mangeshka mashahuriya ce dan ya taba wani mashahurin bayani akan mawaki Lata Mangeshka shiwa shi Sachin Dib Bama wanda aka fi sani da SD Bama mahaifi ga mawaki RD Bama ya ce in dai zaka bashi begilan kawai da begilan kawai in dai zaka bashi Lata Mangeshka yace to waka ta samu in ji music director SD Bama to haka kowane mawaki za ka ga akwai music director da tafiyar shi wannan mawakin tafi shahara da shi to haka GEETA DUTT in ka ce GEETA DUTT to za a ce ma SD Bama za a ce ma OP Nayyar ababan misali GEETA DUTT ta auri mijinta Guru DUTT a 1953 suna da ƴaƴa uku da music da jarumi producer director Guru DUTT da mawakiya GEETA DUTT GEETA DUTT waƙoƙinta wanda suka fi shahara sun fi a Hindi film industry da Bengali film industry ta yi waƙa a mabambantan harsuna da suke cikin ita ƙasar India kamar yadda za ka ga kowane mawaki ya yi waƙa da misali ka ce mawaki dan afgana bayanin misali ka ce dan kwairo ya yi waƙa da yaren yarbanci ya yi waƙa da yaren inyamuranci ya yi waƙa da yaren tibi to haka za ka samu misali ka ce Shata ya yi waƙa da yaren Hausa ya yi waƙa da yaren yarbanci ya yi waƙa da yaren tibi ya yi waƙa da yaren inyamuranci haka harsuna waɗannan ƙabilun da na lissafa jinsi ne daban-daban to haka regional films industries na ƙasar India to za ka samu kowane mawaƙi ya yi waƙa da irin harsuna mabambanta ya yi waƙa da yare kaza ya yi waƙa da yaren kaza haka to ita ma GEETA DUTT tana cikin wannan zirin amma waƙoƙinta wanda suka fi shahara mawaƙiya GEETA DUTT shi ne waƙoƙin da ta yi da yaren Hindi da waƙoƙin da ta yi da yaren Bengali za a ga irin misali Lata Mangeshka ta yi waƙa a Marathi film industry ta yi waƙa a Bengali film industry ta yi waƙa a Bhojpuri film industry ta yi waƙa a Assamese film industry haka to
amma za ka film industries din ba sa daukar Lata Mangeshka dan tayi waka a film industry ta su kuma da yaran su ba sa daukar ta mawakiya ta wannan film industry din saboda me saboda contract ne ba wai daya bace daga cikin wannan film industry din to GEETA DUTT be film industry ta Bengali suna daukar mawakiya GEETA DUTT a matsayin mawakiyar film industry din su kamar yanda Hindi film industry wato Bollywood a yau suke daukar GEETA DUTT a matsayin mawakiya ta film industry ta su ma'ana dan kai waka da yaran mu kuma a film industry ta mu to ba lalle bane kuma a dauke ka daya daga cikin mutanen ita wannan masana'anta a'a akwai contract akwai kuma zama dan ita wannan masana'anta da bambanci sai me bibiya shi zai san da irin waɗannan abubuwa mawaƙiya GEETA DUTT auren su da mijinta shekara ɗaya shekara biyu na rayuwar auren lafiya kenan bayan a shekara ta uku aure ya fara samun matsala a sabani a shekara ta huɗu baya haɗuwa ta GEETA DUTT da mijinta Goro DUTT ta fara ne a 1951 haɗuwa da suka yi shi zai mijinta zai shiri an ɗauko shi a matsayin mai shiryawa ita an ɗauko ta a matsayin mawaƙiya haɗuwarsu ta jawo soyayya da ta kai ga yin aure a 1951 film mai suna Bazi da jarumi Tim Anand wanda mashahurin jarumi Barras Sahani ya rubuta film ɗin Bazi na 1951 Barras Sahani shine wanda ya rubuta script na film ɗin Bazi Barras Sahani wurin kai bayaninsa a gane ma'ana ɗan yanzu a ce su koma don su gane wa kake magana a kan shi yayin da ka ambaci suna na mashahurin wannan mutumi wato Barras Sahani gaskiya ya yi nisa don mutuwarsa kawai shekara 50 mutuwar jarumi Barras Sahani mutuwarsa shekara 50 ya mutu a 1953 kuma an haife shi a 1913 yau shekara 110 shekara 110 da haihuwar shi wannan wanda nake magana a kansa wato jarumi Barras Sahani Barras Sahani an haife shi a shekarar da aka fara film ko kuma aka samar da masana'antar fina-finan India 1913 Barras Sahani shi wanda ya rubuta fin ɗin Bazi fin ɗin da a dalilinsa ita wadda muke magana a kanta wato GEETA DUTT ta haɗu da mijin da ta aura har suka samu zara'a ta ƴaƴa uku wato Goro DUTT Barras Sahani shi ya rubuta fin ɗin da aka haɗu a tsakanin wannan miji da mata Barras Sahani wannan da na ɗan koro bayani a kansa shi ne mutum na biyu a tarihinsu a jerin waɗanda suka fi kowa iya akta a tarihin Indian cinema gaba ɗaya wannan mutum da na ambata wato Barras Sahani shi ne na biyu na kawo wannan ne don motsa mai saurare ko zai tafi bincike a kan shi wannan mutumi da na ɗan koro bayani a kansa wato jarumi Barras Sahani an haife shi a 1913 ya mutu a 1973
Jarimi Guru Dut da mawakiya GEETA Dutt a wurin su ya faru a 1953 kuma suna da yaya uku sun haifi yaya uku a tarayyar auren su auren Guru Dutt da GEETA Dutt ya samu matsala ne a dalilin haduwar Jarimi Guru Dutt da Jarima Wahida Rahama bayan haduwar Jarimi Guru Dutt da Jarima Wahida Rahman soyayya da ta fara faruwa a tsakanin su sai kuma kula da mawakiya GEETA Dutt take samu a wurin mijinta kula da dokin da miji yake yi wa mata da kula da miji yake ba mata sai ta samu tasgaro samun tasgaro da ta fahimci matsayinta yayi a wurin mijinta tafiya neman binciken neman dalilin haka ta wasu hanyoyi da ita mawakiyar ta yi wato mawakiya GEETA Dutt sai ta gano mijinta ya kafa wata sabuwar soyayya ne a waje da kuma wata sabuwar jarima wato jarima Wahida Rahman jarima Wahida Rahman da Jarimi Guru Dutt sun fara soyayya kuma soyayya ta dau sabon yanayi wato kuma ana mutanen film industry na daidai na wannan lokacin suna da fahimta cewa wannan soyayyar da ake wa juna a tsakanin Wahida Rahman da Jarimi Guru Dutt tabbas manufar sa aure ce soyayyar sai zamanto saboda matsayin shi wanda ake soyayyar da shi wato producer director actor Guru Dutt sai soyayyar ta yi saurin sanuwa kuma ta yi saurin yaduwa a wurin mutane hakan ya bayi ga shigar matarsa wani mugun hali har ya kai ga mawakiya GEETA Dutt ta shiga yanayin da ba za ta iya daurewa ba har ta kai ga neman abin da zai bata abin da zai sauƙaƙa yanayin da take ciki tunanin ta ya bata dole ta koma kan me kan giya mawakiya GEETA Dutt ta koma kan giya kamar yadda masana tarihi suka yi bayani hakan shi jawo tafuwar hantarta ta samu ciwon hanta wanda ta yi ta rayuwa a wannan yanayin har mijinta ya zo ya mutu a 1964 tsakanin mutuwar mijinta da mutuwarta a ga in ka auna za a ga shekara takwas ya mutu 1964 ta mutu 1972 shekara takwas a tsakaninsu tana ɗaya daga cikin wanda suka shiga don su rufa wa mutuwar don ta rufa mutuwar mijinta asiri don ta rufa wa kuma ‘ya’yanta asiri a kan cewa mijinta ya kashe kansa tana ɗaya daga waɗanda suka tsaya a kan cewa ba suka soki wannan labarin na cewa Guru Dutt ya kashe kansa amma ina verdict da kuma abin da ya jawo ƙarfin a bada wannan fatawar a yanke hukunci gat cewa mijinta kashe kansa yayi shine yin yunkurin ya kashe kansa sau biyu da yayi bai nasarar mutuwar ba ma'ana producer director actor Guru Dutt ya yi yunkurin kashe kansa sau biyu kafin na ƙarshen da ya nasara to ya yi yunkurin kashe kansa sau biyu aka ceto ransa a na ukun
shine yayin nasara abin da yake so ya faru ma'ana kashe kansa yayin nufin yi kuma yayin nasara kashe kan nasa to kafin na ukun da yayin nasara yayi yunkuri har so biyu na ya kashe kansa amma hakan bai faru ba sakamakon taimakon gaggawa da na kusa da shi suka yi yunkurin bashi da farko guru dut ya yi yunkurin kashe kansa ta hanyar haɗa-haɗa magungunan da ba za ka iya haɗa su ka sha su kuma ka rayuwa lokacin da aka same shi yana matagugu na farko kenan a cikin wa'anda aka ɗebi goro duk aka yi asibiti da shi ko jarumi dib a nan a ciki jarumi dib a nan ɗan yanzu wanda ba su san jarumi dib a nan ba shi ne don a gane shi yana ɗaya daga cikin mashahuran jarumai da aka yi a tarihi mashahuran jaruman da ba za a manta da su ba ɗaya daga cikin ukun da suka mulki zamanin da ake cewa golden era Dilip Kumar Raji Kapoor Dev Anand to Dev Anand mashahuri ne a cikin abokan producer director Guru Dutt to Dev Anand ya ɗaya daga cikin wanda aka ce turan Guru Dutt a yankurin mujin mawaƙiya GEETA DUTT wato producer director Guru Dutt a yankurinsa na farko na kashe kansa jarumi Dev Anand yana ɗaya daga cikin wanda aka ceto rayuwarsa ya yi yunkuri na biyu bai nasara ba a na ukun ya kai ga yin nasara ya bar matarsa matsayin bazawara kuma ta mutu a 1972 ba ta sake yin aure ba fim na ƙarshe da jaruma GEETA DUTT ta yi waƙa duk da akwai saɓani a kan cewa shi ne na ƙarshen ko ba shi ne na ƙarshen ba amma in ka fi maganganun da kyau ka tantance za ka ga cewa tabbas cewa GEETA DUTT ta yi waƙa a fim ɗinta na ƙarshe a 1971 fim mai suna Anubhav na jarumi Sanjeev Kumar da jaruma Tanuja na producer director Basu Bhattacharya wanda music director Kanu Roy ya yi music fim mai suna Anubhav shi ne fim ɗin da mawaƙiya GEETA DUTT ta yi waƙar ta ƙarshe kafin rage halinsa Kanu Roy shi ne music director na ƙarshe da mawaƙiya GEETA DUTT ta yi aiki da shi music director ne baya yana cikin Kanu Roy music director ne wanda yana cikin music directors yan daraja ta uku wato yan ajin farko da yan aji na biyu to Kanu Roy yana yan aji na uku ban san fim wanda zan faɗe shi farar ɗaya a ce an gane shi wannan music director da mawaƙiya GEETA DUTT ta yi aiki a ƙarƙashinsa a aikinta na ƙarshe a ita wannan masana'anta wajen fim ɗinsa da farar ɗaya da na faɗe shi za a gane shi saboda bai yi aiki a wani mashahurin fim wanda misali ka ce Kalyanji Ananji kawo fim ɗinsu da farar ɗaya da ka faɗa kowa ya san shi za ka ce Qurbani in ka ce Qurbani fim ɗin da aka yi a 1980 Feroz Khan Binod Khan na Amjad Khan Zinat Aman za a ce ai kowa ya san shi misali in ka ce Don fim ne da Kalyanji Ananji suka yi music kana faɗar Don to indiya ma ta ce in za ka ware fim goma na indiya wa'anda aka sani a duniya sai ka sa fim ɗin Don na Amitabh Bachchan Zinat Aman Faram wanda ya fita a 1978 film industry zan maimaita sun ce in za ka ware film ɗinsu goma a shekara 100
in zaka ware fin din su goma wa'anda aka sani a duniya suka ce sai kasa fin din don to music directors na fin din don su ne kalyanji ananji misali in ka ce RD Bama kawo fin din da ya music dan insan akan wanda music director kake magana sai in ka ce fin din shole kawai kana faɗa fin din shole India sun ce India baka san shole ba to baka san film industry ta su ba sun ce ba wani mutumin da ya san Hindi cinema kuma bai san film din shole ba ma'ana ba su film din da ko aka sani ba a duniya ya fi sanuwa a duniya irin film din shole wanda aka yi a 1975 Amita Bachchan Dharmendra Hema Malini Jaya Baduri misali a cikin music directors dai sai ka ce Lasmi Kamfiarela to su kuma su ne music directors da aka musu taki wanda ba a yi kowane music director ba film industry ta Bollywood wato Hindi cinema sun ce ba wani dan kallon Hindi cinema face ya kalli film din da Lasmi Kamfiarela suka yi music misali in ka ce kafin din Lasmi Kamfiarela dan in gane akan wani music director kake magana in ka ce fin din daren biyar misali in ka ce da sanambari misali in ka ce nagin in ka ce ram balaram in ka ce amar akabar antoni in ka ce charas in ka ce fin din pass da jarumi ji tandara duk wannan fina-finai ne da Lasmi Kamfiarela ne suka yi music misali ka ce fin din bobi yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka ce in za ka ware fim goma da suka fi sanuwa a shekara ɗari a bikin shekara ɗari da aka yi na Hindi cinema a 2013 da suka yi murnar cikar su shekara ɗari suka ce to a fim goma na India in za ka ware wa'anda aka fi sani a duniya sai ka sa fim ɗin bobi to Lasmi Kamfiarela su ne wanda suka yi music na fim ɗin bobi sun musu lakabi da ba wani ɗan kallon India face ya kalli fim ɗin da Lasmi Kamfiarela suka yi music to Kanu Roy shi wannan music director da mawaƙiya Geeta Roy Chaudhary wanda aka fi sani da Geeta Dutt uwar gida ga producer director Guru Dutt wani music director da ta yi aiki a ƙarƙashin sa aikinta na ƙarshe a fim mai suna Anubab fim ɗin da za ka ɗan faɗa a samu wasu sun san shi akwai fim a 1974 ɗaya daga cikin jerin fina-finan da Rajesh Khanna ya yi a 1974 a shekararsa ta ƙarshe a wannan mashahurin matsayin da ya taka a shekararsa ta ƙarshe a jerin fina-finan da ya fitar to akwai fim ɗin da Kanu Roy shine music director Rajesh Khanna a 1974 ya fitar da fina-finai mashahurai sanannu Pindar Roti a 1974 ya fita akwai Afaki Kasam akwai Prem Nagar akwai Ajanabi to fim na biyar wanda fim ne na Rajesh Khanna da Jaruma Sharmila Tagore fim ɗin producer director Basu Bhattacharya fim mai suna Abishkar to fim ne shi ne fim da zan ɗan iya kawowa wanda shi wannan music director da Geeta Dutt ta yi aikinta na ƙarshe a ƙarƙashinsa wato Kanu Roy wannan da shi zan mai da abun magana ga shugaba kuma jagora na shi wannan shiri wato Abdulkadir Himu Sakoki ko zai dawo da ni in cika wani abun da bai cika ba ko kuma akwai abun da yake buƙatar a sharhanta to Abdulkadir Himu Sakoki gare ka Alhamdulillah, Masha Allah, Eva Popular, muna matuƙar godiya kamar yadda muka saba da kodayaushe ba za mu gajiya da miko jinjinar ban girma da godiya
izuwa gare ka ba bisa wannan baiwa da Allah ya hore maka kuma kake shayar da mu ilimi wato ainihin a kowane lokaci. Allah ya saka maka da alkhairi. Lalle bayani ya fita tiryan tiryan garau akan wannan mawaƙiya wato Geeta Dutt. Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. Sai a biyo mu ɗan uwa, kar amanta da subscribe da share da liking domin ci gaba da samun muhimman batutuwan da wato ainihin wannan channel take kawowa. Inda insha Allah shiri na gaba zai zo akan jarumi fitacce wato Nasiruddin Sha. Za a ji cikakken bayani akan sa, duba da shi ma wani abu da ya dangance shi ya faru kamar yadda dai aka ji mun zubo bayanin tun daga farko. Musan Hindi cinema cikin sauki ta karkashin wannan channel mai taken Kasim Bible Encyclopedia. Kar ku manta ta ba ku dama ta hanyar aiko tambayoyinku ta bangaren WhatsApp wanda ake biwa ta lambar waya 0704-443-1111, wanda insha Allah wanda ya biyo zai ji wato ainihin amsar tambayar sa, ko kuma 0803-374-6696, insha Allah wanda ya tattaba da lambobi guda biyu to zai iya aiko tambayar sa, kuma insha Allah za mu sada wannan tambaya kai tsaye ga Eva Popular domin ya ba ku amsa. Muna da WhatsApp group mai taken Kasim Bai Eva Popular wanda shi ma ana iya biyo wato wannan number wacce na ayyana ta ƙarshe wato 0803-374-6696, inda mai lambar ciyaman din gidan Alhaji Abdullahi Muhammad Fage zai wato ainihin gaya maka ko muke ka'idojin wannan gida kuma da ƙarshe dai za a saka ki ko za a saka ka. Eva Popular, jinjina ta musamman gare ka tare da duk masu bibiyar mu a duk inda suke. Muna godiya, a biyo mu akan bayani akan jarumi da sirrin sha insha Allah mako mai zuwa. Abdulkadir Musa, ko yake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.